Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanku da warhaka. A yau ma mun kawo muku sabon fim mai suna da Tsibirin Mutuwa kenan, wanda kun ka daɗe kuna jira, fassarar Sultani. Idan yau ne ɗan uwa farkon zuwan ka, ka fara mana subscribe sannan kuma ka yi mana ƙararrawa domin samun sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Sannan kuma a ƙasan description ne muka ajiye muku link ɗin mai ɗauke da fim ɗin, wanda kuma ta hoton wannan faston muke ɗora muku mukullan sirrinsa. Wannan ɗan uwa sai ka biyo mu tun daga farkon har ƙarshen bidiyon domin samun makullan sirrin kuma yadda za ka sabke wannan fim a cikin wayarka. Sannan kuma ka bibiye mu tun daga farkon har ƙarshe. Lambobi ba ma faɗar su sai dai rubuta su muke ta jikin faston ɗin fim ɗin. Ku duba ku ga za ku ga lambobin ɗayan bayan ɗayan har zuwa ƙarshen bidiyon ɗin, wanda idan baka tsaya ka kalla ba har ƙarshen ɗin to ba lalle bane ka samu makullan sirrin. Kuma makullan sirrin muke saka guda 4 ko guda 6 ko kuma guda 8. To na yau ma guda 8 ne. Ɗan uwa to ka biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshe domin ka samu wannan makullan sirrin guda 8 wanda za ka buɗe wannan film. Kuma link ɗin sama a ƙasan description ne, da wanda suka ce ba ma musu bayani ta inda link ɗin yake, to link ɗin a ƙasan description ne muke aje shi, wanda za ka sami shi a nan film ɗin. Sannan kuma da mai buƙatar shiga tsarin mu na group ɗin namu, to kun ga dai wannan film ɗin wanda a cikin group ɗin namu su sun rige sun kalle shi. Kun gani ku wanda ba ku samu kallon sa ba, mun ga dai bai kamata a ce ba mu ɗora muku ta YouTube ɗin ba, sai mun ga ce to bari mu ɗora muku ta YouTube ɗin. Amma wanda a cikin group ɗin mu su sun riga sun kalle shi. Da haka ko ɗan uwa mai buƙatar shiga tsarin group ɗin namu, wanda ba sai ya sanya makullan sirrin ba, wanda kuma ba sai ya biyo mu ba ta YouTube ɗin, zai iya kasance a tare da mu ta cikin group ɗin ba ta YouTube ɗin ba, wanda kuma da zarar mun ɗora tausa link ɗin zai yi kawai sai kalla, ba sai ya shigo ta YouTube ba. Har yau tsarin mu namu yana aiki, tsarin mu yana aiki, kuma mai buƙatar kalla ta YouTube to zai iya shigowa wannan channel. Idan yau ne farkon zuwan ka, idan ma baka shigo wannan YouTube ɗin nawa ba, to za ka iya tuntuɓa 'yan uwa domin samun wannan YouTube ɗin. Ka rubuta Isuf an fara TV, a nan ne za ka samu damar sabke wannan fim a cikin wayarka, ko kuma fina-finan da muke kawowa ta YouTube ɗin. Domin fina-finai ne muke kawowa, kullum muke kawo sabuwar fassara a cikin YouTube ɗin namu da suna da Isuf an fara TV. Sannan kuma kun ga dai muna iya ƙoƙarin mu domin mu kawo muku sababbin fina-finai. Ga wanda kuma suke zancen bidiyon ya musu tsayo, gaskiya babu yadda mun ka iya, hakan gane shine mafita a gare mu, wanda idan har mun ka ce za mu yi muku shi minti 1 minti 2 ɗin ma, kun ga dai haka dai ba wani abun ne ba. Amma dai mafi yawa ba su tsaya su kalli bidiyon mu idan mun kai minti 1 ko minti 2. To kun gani ko gara mu yi musu tsawo yadda ɗan uwa za ka tsaya ka kalla ko da ka tare bidiyon ɗin. Kaga wasu da dama wanda ba za su samu damar sabke fim ɗin ba, dole sai sun dawo ta baya kuma har yau sun ƙara duba makullan sirrin. Domin makullan sirrin da zarar ka tare to babu yadda za ka yi ne ka samu damar sabke wannan film a cikin wayarka. To kar ka tare, ka biyo mu tun daga baya, tun ga ɗayan bayan ɗayan domin sanin makullan sirrin, wanda kuma wasu suke kawo ƙorafi na cewa ba mu saka makullan sirrin daidai. To a daidai muke sa gaskiya makullan sirrin, sai dai ku dai masu biyo mu nan dai ba ku tsaya ku saurare mu tun daga farkon har ƙarshe domin sabke makullan sirrin. Dama su makullan sirrin muke gaya muku ko guda nawa ne muke rubuta. Sannan kuma idan kun ka sanya yadda mun ka faɗa, insha Allah za ku samu dama sabke fina-finan da muke kawowa ba tare da kun samu wata matsalan ba. Sannan kuma makullan sirrin muke sauya, ba wai kowane makullan sirrin muke amfani da shi ba na buɗe kowane fim ɗin. A'a, wannan makullan sirrin wannan fim bai buɗe na wancan fim. Kun gani ko akwai bambanci, kowane da makullan sirrinsa, kowane fim da makullan sirrinsa, kowane kai amfani da makullan sirrinsa domin sabke wannan fim. Haka muke tsara namu tsarin. To ɗan uwa kar ka manta dai, ga wanda ba su yi mana subscribing ba,
da Allah su daure su yi mana subscribing, domin subscribing shine ƙwarin gwiwar mu, kuma shine ka sa mu kawo muku sababbin fina-finai. Sannan kuma da liking kenan, liking da dama wanda ba sa yi mana liking a gida sun tsaya sun kalla sun tafi, ba su tsaya su yi mana liking. Ko liking haka yana ba mu ƙwarin gwiwa na kawo muku sababbin fina-finai daga zarar mun ɗora. Sannan kun ga dai kullum ne muke kawo muku sabon fassara ko kullum ne muke kawo muku sabon fassara, amma ya kamata a ce ku biyo mu tun daga farkon bidiyon har ƙarshen bidiyon, ta haka mu kuma za ku ba mu ƙwarin gwiwa, babban ƙwarin gwiwa wanda za mu kawo muku sababbin fina-finai. Wanda kun ga dai wannan YouTube tamu mai suna da Isu an fara TV, za ku iya tura ma 'yan uwanku sauran su damu domin su samu damar kallon fina-finan da muke kawowa a kullum. Shi yasa muke kawo muku sababbin fina-finan Indiya Hausan, wanda ba duk kowane YouTube da ke kawo wannan sababbin fina-finan Indiya Hausan ɗin ba. Kun ga dai wannan YouTube tamu ta ƙware wajen kawo muku sababbin Indiya Hausan, wanda kun ga ba duk fina-finan da muke kawo ba duk kowane YouTube kuke iya samun su ba. Kun gani wannan channel tamu mai suna da Isu an fara TV, gaskiya mai kawo sababbin fina-finai. Kun ga kuma sabon fassara da zarar an sako ta insha Allah za ku same ta, wanda ka shirin su jinin mutuwa da sauransu, to insha Allah suna nan tahe ba tare da kun abin gaba. Masu jira ku tsawonta jira, insha Allah za su zo ba tare da an ɗauki wani dogon zango ba. Za ku ga wannan su jinin mutuwa insha Allah. Tunda kun ga tsibirin mutuwa ya zo, ai sauran wancan duk za su zo. Kun gani kenan, kar ku damu insha Allah za su zo. Kun ga dai da masu buƙatar tsofaffin fina-finai kuma za su iya shiga cikin wancan YouTube mai suna da Indiya Hausa Channel. To a can dai za ku iya samun wannan tsofaffin fina-finan da ba ma ɗora ta YouTube ne kuma.